Yanzu wasu rahotanni da muke samu daga mahukunta jamhuriyar Nijar kai tsaye na nuna cewa rundunar sojan ƙasar ta kai wasu hare-hare a yankin Kokoloko kan wata kasuwa, harin wanda ya sanadiyar mutuwar fararen hula da dama. A yunkurin hana ta'addanci a jamhuriyar Nijar, dakarun ƙasar tsawon makonni ka iya ƙoƙarin ganin kakkaɓe tungar masu ikirarin jihadi a yankin Tallaberi kan iyaka da Mali da Burkina Faso da ke makwabtaka da Nijar. A ranar 6 ga watan Janairu, rundunar sojan ƙasar ta kaddamar da wasu jerin hare-hare da jirage marasa matuƙa a yankin Kokoloko da ke yammacin birnin Yamai, yankin da akasarin al'ummarsa ke magana da harshen Labarbanci. Suka fito da babban murya suna Allah wadai da harin, kamar yadda wani filin bidiyo da ke yawo a shafukan sada zumunta ya tabbatar. A cewar mazaunan garin, mata da yara ne suka rasa rayukansu a wannan hari da rundunar sojan ta Nijar ta kaddamar. Sai dai bayanai daga kwatar tsaro ta Nijar na nuna cewa wurin da aka kai hari a kai matattara ce ta 'yan ta'adda da suke komawa amfani da haka wajen sajewa da mazauna karkarar. Ko a ranakun 21 da 25 ga watan Disamba shekarar da ta gabata, dakarun Nijar sun kai hari a wata kasuwar Tanguga tare da wata fararen hula. Haka zalika, wani makamancin hari a kasuwar a ranar 27 ga watan Oktoba ya yi sanadiyar rayuka mutane 17. A wata sabbin rahotanni da muka samu daga mahukunta Mali na cewa 'yan ta'adda sun kai hare-hare kan wasu masana'antun mallakin 'yan kasuwa guda uku da ke Bafalobe a yankin Kase na kudu maso yammacin ƙasar. Kamfanonin da suka fuskanci makamantan hare-haren 'yan ta'adda cikin watan Yulin 2025. Majiyoyi daga yankin sun ce da sanyin Lahadin da ta gabata ne 'yan ta'addan suka ƙaddamar da farmakin kan masana'antun har guda uku, inda wasu shaidun gani da ido suka ce 'yan ta'addan da yawansu ya haura 150 haye a babura riƙe da manyan makamai sun nufi yankin da masana'antun suke, kuma nan take suka fara barin wuta tare da ƙone-ƙone. Makamantan hare-haren daga mayakan GNIM da ke biya ga Al-Qaida ba sabon abu ba ne, ganin yadda suka ci gaba da ɗaukar duk wasu matakai na kasa tattalin arzikin Mali, ciki har da hana safarar mai a cikin ƙasar a bara, wanda ya yi babbar illa ga tattalin arzikin ƙasar. Rahotanni sun ce samun bayanan shigar 'yan ta'addan yankin ya sa kamfanonin sun janye ilahirin ma'aikatansu da baya taimaka wajen tsare dukkanin rayuka. Rahotanni sun ce samun bayanan shigar 'yan ta'addan yankin ya sanya kamfanonin janye ilahirin ma'aikatansu da baya taimaka wajen tseratar da rayuka da ka iya salwanta a wannan hari. Wasu majiyoyi sun ce 'yan ta'addan sun sa wuta a kamfanonin tare da sace mutane 4, sai dai babu cikakken bayani kan alaƙar mutanen da kamfanonin uku.